'yar arewa. A cikin saka ne miki waka sana'ata ce, ki tsaya baitin ya tsaya kanki na yi wakinki, na yi ban kaura na kira aiki na fake gunki. Zuciya ta more a cikin rai ba ni da tamkarki, zuciya ta haska a cikin rai zaki ji mai waka, zaki ji mai waka a cikin baiti ya ta yin saka, zaki ji sakon so a cikin baiti na cikin waka. Duk sanadin so ne ya tabbata ba a gudun masoyi. Kirke ni karki sake ni, ko lissafi na masoyanki ki saka ni, za ki gana zauce inda kika ce ki guje ni, kar na kirawo su kuma kin karba ki sake ni, kar a ji kuka na a cikin so ki kula ni, na shiga soyayya da misalai yanzu gani, ko a gana zauce soyayya ta saka ni, zauci a cikin so da nake wa yar arewa. Yar arewa soyayya ta ritsa da ni, zuciya ce birnin so za ta je da ni. Kyawo a misalinki, harbin sauti ko muryarki ban mamaki, gun kyawunki ko ɗawe su a misalinki, ga sakon so ki karanta ba a gudun masoyi. Mjb